sai kace irin zigan nan kai dai damuwar ka dai a sallanka a baka kaya sai kace okay eh fa ashe haka ne ashe haka ne mutumina kai ba za su iya kama ka ba kware sai ba za su idan ka fada ga a tuna mago kana ji fa ba ka san ba ni wallahi ba za su iya kama ni sai kai kuma kace okay eh fa ashe haka ne ba haka ne fa ai kai mutumina ba abin bayan da za su yi da kai ai saboda kai burinka ai fa ka fa ga sallame ka in ya faɗa ka yi katsa ce abala in the building don haka pk in the someone kai da Allah mun fara ba kai ma kana ba da mun a hata san in ya le faɗa ready action haba ai wallahi ka san wayannan yaran da bayan da za su yi da ni wallahi okay na fata na fa na san bayan da za su yi da kai a to ai kai ma ka gane kawai ne yanzu aka banka bani wallahi ba ka tsaya kana mun bayanin shirman nan ba to hikkenan tunda haka ne ai dan baka ai suro kudi kawai dar ya